rayuwar duniya ƴar kadan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah ma ana fi dunya illa karakibin kadista dalla tahta shajara thumma raha fatarakaha ni a duniya ba komai bane rayuwar duniya kaman mutun ne yana tafiya a jeji sai ji ya gaji akan dabbasa sai sauka gindin bishiya sai dan huta da ya dan huta da rana sai koma kan dabban ya wuce dan hutu gindin bishiya da matafi yake a jeji shine kwatankwacin rayuwar duniya gabaki dayanta duk duniya gaba ɗaya shine kwatankwacin hutu da wanda ya gaji a gindin bishiya ya wuce me yasa za ta yaudare mu mutuwa fa practical ne yanzu ba theory bane babu bukatan aya ko hadisi kai ka san ko makwabcinka ya rasu ko uwanka ko kaninka ko kawunka ko babbanka ko mahaifi ko mahaifiya ko kakanni babu wanda zai ce ga babansa ina kakanka gashi kakan babanka gashi kakan kakanka gashi kakan akwai wanda ke da wannan ashe kenan tabbas ce ita babu bukatan aya ko hadisi ta taba gidanku ta taba zuriyarku babu wanda ba ta musu ba shi yasa qur'ani ya zo bai ce maka wallahi zaka mutu saboda wannan babu bukatar rantsuwa saboda idan kama ya gani idan karfi na hana mutuwa akwai wanda ya fi ka karfi ya tafi idan tsoron Allah na hana mutuwa ina manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam ya koba zuwa ga Allah idan karfin mulki na hana mutuwa ina fir'auna da yake da soja 1000 idan yana bacci a gida personal security sa mutum miliyan 1,200,000 ne miliyan 1,200,000 ke gadin gidansa idan yana bacci wannan 8 din sa kenan da suke gadi a dare yana bacci after working hours mutum miliyan 1,200,000 ya koma zuwa ga Allah idan dukiya na hana mutuwa ina karuna da shi bankin ma nasa ne dukiya bai san karshen ta ba ya koma zuwa ga Allah so shi yasa bin Allah bai hana mutuwa sabon Allah bai hanawa ajali ne idan yi dole a tafi amma abun shine bayan fa mutuwar akwai wata rayuwa a lahira to kuma waccan rayuwa ita ce tabbas wannan ba tabbas bane dan wannan tana da karshe yanzu mai iya yiwa ne a masallacin na kun da ba za a yi magariba da shi ba a shi kenan tabbas duniya babu tabbas a cikin ta in dai ba za a yi magariba da wani ba kuma kowa a cikin mu ya amince anytime da yake barin duniya saboda babu wanda ba ta wasa mutuwar fujua ba ka rabu da mutum ko kai magana da shi ko kwanaki kada kawai ka ga ya rasu ka shiga social media ka ga Facebook page ɗinsa yana nan sai ta'aziyya ake shikenan kuma ya tafi ba kuma yadda za a iya dawo kuma tunda ake tafiyan nan babu fa wanda ya je lahira ya bugo waya wannan mu riga tuna wannan duk waɗanda suke sanannu a wajen kimiyya babu wanda ya je lahira yayi phone call ya kira iyalansa aka ce fa ya tafi amma ya samu yayi waya duk waɗanda suke masana kimiyya a duniya da suka kera na'urori sun je babu wanda ya email har yau babu wanda ya text message har yau babu wani wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo har yanzu kowa ya ji shiru kamar an shuka dusa kai ka san akwai magana a wurin tunda ake tafiya babu phone call babu text message ko miss call ba a yi ba ba a taɓa yi ba kuma kai in ka ga miss call ɗin mace ce ka san ba shi ya bugo ba kuma babu wanda ya je can koda da barbaru ya samu koda internet ɗin airport ɗin lahira ya maka email ba a samu ba har yanzu tunda ake tafiya shiru babu wanda ya sako ai maganar babba ce anan kada in aka tsaya ishe mu wa'azi kuma tun ba a haife mu ba ake tafiya tun muna ƙanana ake tafiya har muka yi wayo ake tafiya kuma har a yanzu ba mu samu wanda ya je can ya ba mu labarin me ke faruwa ba kuma tafiya ake yi jama'a wannan bai sai ta da hankalin mu ba mafitar da yake fa kawai shine mu bi Allah in muka bi shi mun yi nasarar tafiya amma duk inda akwai wasa a wurin da an samu wani gogaggen injiniya ko hardware engineer ko